gaba ɗaya matan nan na musu halarci a rayuwata in tozarta su a bariki ni na ɗauko su na musu gata na ba su makwanci na ba su kaya na ba su abinci ƙarshe na ba su kuɗin da za su aika ma iyayensu amma biyar suka ci zarafi na. Akwai munafukai da suke nan TikTok su suke kai kawo suke duk wani abubuwan da ba a rasa ba. Da muka shiga bayi mu yi magana Zool na so ya duke ni cikin bayi shi kaɗai ba bidiyo ba komai. Amma ina ashe akwai katti biyu a bayan nan ba dan kamara ba da ya sha jiki wallahi da sai ya je asibiti. Kuma uban kowa ya san Kawuwa sai maka da Allah ba wai ina yaban Kawuwa ba shi da abokin faɗa Kawuwa ba sabga kowa ike shiga ba. Na rantse da hitibi sattin na Kur'ani ban taɓa ba, kafi Babiana sani na. Kai za ka ba ta labarin wace ce ne. Laila kina da faɗa, kin ga a gaban ki zan faɗa ba, bayan gidan ki zan faɗa ba, Laila kina da hot temper abinda ba na ɗaukar raini. Za ki fito shi. Wallahi Babiana ina gaya miki ba hannuna a cikin kes ɗin kwata-kwata kin gane babu. Ita Laila ma kes ɗinta da yarinyar daban ne. Sannan akan ɗayan kes ɗin da aka yi ne na Fati Oruma an ce Fati Dodo ita ne ta je ta haɗa su da saurayinta sai aka ce aini ne abokin saurayinta Kawuwa a kira Kawuwan tun da an ce Kawuwa yana gurin aka yi magana. Kina ji abun fa da ya faru fa kenan ita kuma Laila sai ta zo ta ɗauka ta je ta haɗa hadda muryana ke Laila ni na san da kike faɗan ki da Fati Dodo ina ciki ne na san da kika yi ina ruwana me a ciki. Nijar ba kisa ba ko faɗa na banza ban taɓa yi ba. Waye ya yi postin na ce wallahi ban sani ba. Ana fati ɗin nan ni ma ina neman shi mai magana saboda ban ji daɗin postin ɗin da ya yi ba. Kawai Kawuwa sai ya zabta wayana. Yana zabta wayana ya cire agogon shi. Agogo na Rolex 170 na sai aka saya min shi. Na Nijar ba na fa anan kuɗin nan ya kai 230. Ya cire komai nawa. Bayan yana cire shi bayan cire nashi daga yana zamiya kamar zai yi dambe da ni sai ya ce mai Kawuwa kana ji kan mu ya ana zo mu shiga bayi mu yi magana da muka shiga bayi mu yi magana Zool na so ya duke ni cikin bayi shi kadai ba bidiyo ba komai amma ina kawai Kawuwa ina shiga bayin nan na ga mutum biyu. To ki yanzu Babiana da kin ce kina so doke ki kadai ya ke jaka ce ya dibike ki ba wannan maganar. Ba wannan maganar Laila. Tsaya ki ji ni saurara. Ni yanzu abinda nake so in sani su wanda su tsaya Laila. Saurara ba ka tsaki ne ba. Su yanzu wa'annan din nan wanda su guda mata nawa ne in nan da maza nawa menene tsakaninki da su me ya gama ki da su za su yi miki haka? Babu bakin ciki da su aka yi setup. Sun yi hakan ne saboda idan wannan ɗin Fati Dodo sun zo ɗaukan mataki ka gane kar su a kama ni kaɗai ba su san kuma akwai bidiyon da inda su suke musu duka da inda suke magana kawai mistake inda aka yi ni kaɗai aka ji magana ta ka gane shi yasa sharrin ya dawo kaina sannan ni ba 'yan Najeriya ba ce 'yan Nijar to bari a ji zarafi na. Okay, dakata. Laila, ya haƙuri. Ni ki daina duba comment. Kina ji? Ni magana tare da ni da ke tambayoyi ne ni gare ni. Ina so ne ki amsa tambayoyin nan kawai abin da yau. To Laila ni na ji an ce kin taɓa yin kisa a Nijar. Shin wannan maganar gaskiya ne ko ƙarya ne? Yarance da hizbi sattin kafin Nijar ai shi ma shi yasa babana ce sai an yi kes. Saboda kafin Nijar ba kisa ba ko faɗa na banza ban taɓa yi ba. Ko da wasa dai kun yi faɗa kin zaune wani ya mutu a cikin bisa kuskure biki taɓa ba. Na rantse da hitibi sattin na Kur'ani ban taɓa ba. Ka bincika Zool kana da mutane Nijar. Ka tambaya wace ce family na ma ba ƙaramin familin da zan yi abin nan ne ba a banni. Sharri ya ɗauka ya min. Sannan bayan shi kana ji ya shiga. Ina shiga bayi a shi akwai ƙatti biyu a bayan nan. So suka yi kashe ne da ke san Allah masha Allah ko da ni ne a ce san da keke na shirya shi ma yana da hankali ka miji katte wannan kika zauna shi ni wallahi da na dibi wannan bidiyon ko kika kukan kura kika rantumi mutumin nan ba zai kubuce ba wallahi ba zai kubuce ba ka san me yana na haka ka san me yana na haka Zool ka san me yana na haka saboda kyamarar da ke gabana na rikice ka san kana faɗa aka sa maka kyamara dole zaka rikicewa. Ba dan kyamara ba da ya sha jiki wallahi da sai ya je asibiti. Mata ai kasa duka na suka yi mace
yi tsaye Zool suna min bidiyo kuma gaba ɗaya matan nan na musu halarci a rayuwata. Na faɗi na ƙara faɗi an tozarta su a Najeriya an tozarta su a bariki ni na ɗauko su na musu gata na ba su makwanci na ba su kaya na ba su abinci ƙarshe na ba su kuɗin da za su aika ma iyayensu Zool. Amma biyar suka ci zarafi na. Sannan bayan shi mazan nan guda 3. Shi ma alfansan shi ba amma bin duka na san da Kawuwa da Mubarak Besti. Mubarak Besti shi ya fara posting a page yau an ci kuma bara wallahi da Kawuwa. Laila ki shirya wannan ba Laila ba me sunanta Babiana ki shirya za a dauko ki. Okay Laila akwai abin da nake so a ki ba da amsa shi anan shine. Shin wane ne ya yi postin mutumin nan ya zo ya ce miki ki ɗauke bidiyon shi ki saukar bidiyon shi ki sauke bidiyon shi ba? Ina fati ya yi postin ba ni ba ne ban san shi ba ban san wane ne shi ba ana fatin. Sabida abin nan habbin shi na yi a private ina kuka na ce don Allah ya taimake ni ya cire bidiyon nan da nawa da nasu duka. Ya ce min wallahi ba wai wani abu ba cin zarafin da aka yi ne. Shi yasa suka posta na ce dan Allah ya ban lambar shi ki bani lambar shi karshe ma an ka shiga group ka shiga page din ana party zaka ga inda muka yi chat da shi ina roƙon shi ya sauke ya kiya yanzu shi wannan da ya zo din nan yadda keki alhalin shi yana kallon kaman kece kika yi posting in video yanzu na gane bakin zaren nan tsaya kaɗan da Allah tsaya kaɗan in rubuta wannan abun dakata da Allah tsaya wannan Babiana bari in ɗauko takarda okay ɗaya alhamdulillah kenan shi yanzu wannan dukan da ya miki bisa mummunan fahimta ne yana da zaton da ba ni na yi ba suka mun bidiyo sannan suka dake ni da ya fara ina cikin bayi maza biyu na ciki ina fitowa in gudu in kulla fuskata sai na same shi kuma arban shi a gaba shi ma kawai na ji ya fara kai min duka. Babiana ki gane ki a kusa za a dauko ki. Okay to ina ji. Aka yi abun house 20 zone 6 aka yi abun. Okay. Spirit number 20. Suka kulle ɗaki sai da aka ɗauko kuma taki saboda kashe ni suka so su ba a yi ma bidiyon inda suka kama wuyana ba suna neman su kashe ni gaba ɗaya ga shi shaida nan duka wuyana. A'a ba da mu Babiana ai sun kashe ki sun samu aiki zo da sun kashe ki janye gawa ki ma aiki ne ba su da hankali su raba ki da su. Okay yanzu shi wannan bisa kuskure ne ya zo da keki alhalin yana tunanin kika posta bidiyo. Okay. To ɗaya. Kuma an sai zo bana hakuri ba, sai bai bana hakuri ba again ya je police station. Da ya je police station kana ji yana magana yana cikin magana da yake Allah bai tozarta bawan shi. Duk mai gaskiya yana tare da Allah kawai Zool muna cikin police station an karɓe mun waya sai gashi an yi posting din inda ni da shi muna faɗa a account din. Nan ne aka gane ba account ina bane. Okay, alhamdulillah. To kina ji na ɗauko Babiana da Allah. Ita kaɗai za ki ɗauko kacal ɗauko ta. Ba matsala daji zan ɗauko ta yadda. Ina take Babiana na yi kawo ta da invitation za ta hau yanzu. Kana ji don shi da suka kai ni police station suka so su ci zarafi na. Wallahi dole har kuka nake ina ba shi haƙuri ina Kawuwa ba ni bace ya kasa gane saboda ban so raina bace ina da heart problem. In ya tashin ma aman jini nake iyaye a miki ke wannan ba shi wannan iska ne ma aje heart problem din nan ni da ma na gaya miki ka gani ko Babiana ga ta nan ina aika mata da invitation hawa kawai za ta yi ya dora na Allah rantsuwa ake cewa ko ina ne dora na a tsakiya ya ake dorawa dan na foto na heti kalla Babiana kwatanta mata ni ban iya Hausa ba gaya mata ai ni ma sai a hankali Zool. Yawwa. To alhamdulillah. Babiana kina kalau? Babiana. Na'am. Ya kuke an tashi lafiya? Lafiya lauya kake. Alhamdulillah. Yau wannan irin safiya ce duka ga yanda an rugu-rugu. Ke rugu-rugege a ta rugegiya masha Allah. Wallahi. To Allah sa mu dace. Amin ya rabbi. Yawwa Babiana da Allah wannan bawan Allah
ya turo miki voice na jikin kunna voice din alhalin yana cewa Babiana ita posta video da sauransu. To, kuma Babiana wannan Laila na tambaye ta gashi ne yanzu a gaban kowa ce ta wallahi ba ita ta posta video ba mummunar fahimta ne akai. Notoki ya sauke ta. Ba damuwa ba za ta dawo. Ya za ta dawo ba damuwa. Shi kina ji na? Duka wannan kes din naki Laila kina ji? Shi yawanci wanda bai san ki ne ba ko wani abu kin fahimce ni? Ɗauko ta ita ce ta sauke ni. Ba ni na sauke ta ba zan iya sauke. Me yasa zan sauke ta haba? Laila ta sauke ta. Ga ta nan. Ni wannan mutane ina so su san wani abu. Babiana ki ɗauko wannan Laila ɗauko Babiana. Na aika mata da invitation yanzu ma. Okay. Ji zuwa. Ina jin ki. Yawwa. Akwai munafukai da suke nan TikTok su suke kai kawo suke duk wani abubuwan da ba a rasa ba. Ka san Allah ban taɓa zuwa na kawo maganan wani TikTok ɗin nan ba tare da yardarsa ba. Ko ita Laila voice ɗin da muka yi da ita na ce ta turo jiya cewa ta yi Babiana ki posta ni na baki dama an yi haka ko ba a yi haka ba Laila. Kawuwa. Amma wasu munafukan wai sai su ringa cewa kana kawo sirrin mutum a gidan uban wa kake kawo duk abin da ya zama da Zool ma na mai magana na ce posta. Kuma uban kowa ya san Kawuwa sai maka da Allah ba wai ina yaban Kawuwa ba shi da abokin faɗa Kawuwa ba sabga kowa ike shiga ba. Okay. Duk wanda ya san Kawuwa ba ne magana ba ne baya shiga. Wane ne Kawuwa wanda ya jijjirki Laila? Shi ne Kawuwa? Shi kana jin maganar nan shi ne Kawuwa yake kai ka san shekara nawa ka fi Babiana sani na kai zaka bata labarin wace ce ne a Laila kina da faɗa kin ga a gaban ki zan faɗa ba bayan gidan ki zan faɗa ba Laila kina da hot temper abin da ba na daukar raini za ki fito shi wani abu sai kana yi kana haƙuri Babiana na'am kina ji da Allah saurara Laila ni ba wai kin sa kin ce min wani waye ni mahaifiyarki ma ina magana da ta kuma kin sani to kalas ki yi ba rike bakin ki shiru ki kyale Babiana kina ji na mun sani duk mutum za ta kalla yana da fada ko baya da fada ko mutum mafaɗaci ne in dai baka shiga gonar shi ba shi ba kai Laila ba ka ji Laila tana da naka matsalar tsaya ka ji a gaban ta nake faɗa yanzu ranar wallahi magana muke yi ta zo live saboda ni ta zo ai Laila ƙawata ce kawai da ta zo magana ne ake sai Laila ta mai da shi faɗa ka gane me nake nufi wani abun yadda ya zo ko ba wani abu bane da za a tsaya ana kuciccina shi ko kuma ana gutsutsura shi ka gane me nake nufi shi Kawuwa a zuwan da ya wallahi tallahi na tabbata 'yan munafunci su suka shiga tsakanin shi da Laila har suke so su samu hatsaniya. Shi Kawuwa ba kina ji Babiana kan ki shigo din nan da farkon kan ta yi magana kan ta Laila cewa ta yi shiga aka yi tsakanta da ta kuma munafukai ne ta faɗi da bakin daga ta nan. Nan shi yarin aka yi mun nazo wallahi tallahi Kawuwa akan kankin kansa yace ni Laila ba na faɗa da ke ai sun san juna ita da Kawuwa kuma ko da suke faɗa ita Laila ta sai su je gefe su faɗa ka ai mata bidiyo ta faɗi ta ce ta ja shi wani waje har ta ce in ma zai da ketan su ce tanya da keta ba sai ya mata ba sai an mata bidiyo ba har ce to ke ka ce gidan fa kenan ki tashi jijjige ki tace ta yadda in dai hakan ne zai fuce ba damuwa da keta amma ba sai an yi mata bidiyo ba wallahi haka ta faɗi da bakin ta wallahi kin ga ke ba nan ke da baki nan wallahi haka ta faɗa tsakani na da ki Fati Dodo na mata bidiyo ba ita ta da ki Fati Dodo ba ka gane Fati Oruma ita ta da ki Fati Dodo saboda ita Laila haushin da ta ji ana dukan Fati Dodo sai ta tuna voice din da Fati Dodo ta mata na rashin mutunci ina irin kai ma ka dan karba ka dan tsuntsula ma mutum shi ne karba ita ma ta dan tsuntsula mata ni ba da tsuntsula mutum ya raga ga miki Babiana kina ji na
Anyway, abin da yake ciki shine yanzu da Allah Babiana ina godiya da kika bada haɗin kai. Ina so ku san wani abu. Ni Laila innan alaka na ko kuma zumunci na ba da ita ne ba, asali da mahaifiyarta ne. Kin gane? Fisa durin Laila. Albasa ce fa ba ta yi halin ruwa ba. Laila albasa ce ba ta yi halin ruwa ba, ta yi kowa ya san iyayen Laila mutane. Babiana kina ji. Ba da mu ina guri ke da ki shiru. Kina ji? Fisa durin Laila. Sai ba irin na shekarar nan tun da nake. Hold on, Laila in hakuri Laila, ishiru please. Kina ji ko? Abun da yake cikin wannan bayanin shine Babiana, kin san menene yake faruwa? A'a. Wannan baiwar Allah an gama ta da mahaifiyarta. To in ba haka ba ni ba na shiga zancen nan. Ba ruwana. Kin gane? Gaskiya. A matsalar da take cikin nan an hada ta da mahaifiyarta. Magana wa ba just social media ne ba. Ni na ce mata ki innan babi wannan Laila ki yi haƙuri, akwai wani mummunan fahimta a cikin wannan lamarin. An gama ta da uwarta. Ni in magana game da police ne wani wane ne a ce can su karata su kashe kansu. Ni a rayuwa na ni abin da yake ciki kenan, wallahi azimu kin gane, ni Laila ba wata magana ba in shiga zancen na kowa ni saboda mahaifiyarta. Haka ne. Yawa. Ni yanzu abu da nake so Babiana, masha Allah, tun da ke ma dai kin so ma baki, please ina so a bayyana wa mutane. Na farko za ki yin video in an kare live in nan kowane lokaci. Na farko shi wannan bawan Allah ba halinsa ne faɗa ba, wallahi munafurci ne aka shiga tsakaninsu. Na ɗaya kenan. Domin shi ma zan mishi adalci, kin fahimce ni? Akan yaji ni ba abin da nake so ka gane, Laila tsaya ki ji. Kawuwa ba. Shi fa Kawuwa ba sa shi aka yi ya shiga da Laila. Amma kina ji Laila, wannan Babiana idan an zo magana a gwamnati yaro ne karami kashi yake ci, kin san ba zai kubuta ba. Amma duk da haka Zool me zai hana ya kira ni ya tambaye ni ya mun magana a nitse, wai na mutum ba Babiana kishi na namiji uku. Laila kin san na san halin ki, ke ma fa ba kan wallasa ba. Yadda abin da nake nema.